alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shiri na mai albarka. Sunana Sadiq Sali wanda aka sani da Sadiq Kawaje. Insha Allah yau kuma na zo maka da yanda zaka yi hakin wireless mutum, ba ruwanka da wane aramu wayanka, wane muga wayanka, a duk wannan an dina yayin shi kawai dai yana kusa kawai za akwai yanda zaka kai joinin wireless din shi kawai a cikin sauki, za ka password din shi da sauransu haka. Kawai sai kai connecting ka cika da browser abinka, ba ruwanka da an san wayan shi, ba ruwan shi da duba wayan ko da ku tazaran ku na kuna da nisa. Haka dan wa dalla na tambayar ka da lamba kamar subscribe da ka taimaka da mana subscribe da karanta ku da Allah ka danna on. Wannan shi zai baka damar lokacin da muka ɗora bidiyo a YouTube za su ringa sanar da kai tsaye. Haka dan wa bari mu shiga, zan ajiye ma link application a description. Haka za ka yi follow na Instagram, zan ajiye link Instagram ne shi ma a description. Haka ga kawo suna application ɗin kama ka. Al misali bari mu ga mun kunna wireless mu, ka tabbatar ka kunna wireless ɗin, ga yanzu wireless ɗin yana kunne da sauransu. To al misali yanzu bari mu gane na waye da zamu kamo. To al misali tun farko ma za ga kamar in ka gama bude browser ta zo, in ka bude application din ya zo haka, yanzu al misali kaga wani Infinix Smart net menene 2D a gaba. To al misali muna son mu ga wannan passport din wannan Infinix din, ya zamu yi ga inda ka rubuta showing passport, kawai sai ka danna shi kai ko ka danna dan idan nan, kana danna ga sunan passport din shi Infinix Smart 2 Pro. To gani ba san waye, kawai ka ga passport din shi nan, ka gan shi nan passport din shi kenan. To al misali yanzu kaga mun ga wannan passport din shi kenan. To al misali sai mu ƙara ƙasa, ga wani kuma passport din shi, ga wani RUC kargibu shi ma in kana son ga passport din shi kawai sai ka danna nan, kawai kana danna wurin shoyin nan zaka yi kofewa, zaka yi abin da kake so da shi. Haka shi ma kaga wani gagan su nan kala duk wireless. Yanzu haka ya kama na wasu ne haka daga nesa, ka gani ina ma inda nake da akwai nisa da mutane, amma sai dai ka yi searching din shi da kanshi zai maka searching, zai nemo ka duk wireless mutum inda yake da sauransu, ka gani. To kuma zaka iya taba kanshi ka ƙara neman bayanai, ka ga passport din wannan shi ma gashi na yasa Murtala. To haka shi wata mai Nokia haka. To duk wanda kake son passport din shi a sauƙaƙe, kawai kana yin connecting kawai za ka kama ne, ka ga shi kenan sai ka yi kai connecting wireless din shi, kawai sai ka fasa passport ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma application ɗin yana da abubuwa da kala dai, wannan dai shine zamu nuna muku a takaice, kai ma za ka yi bincika ka gane abubuwan da ke ciki da yawa haka. Dan wadalla wannan bidiyo burge ka, da Allah ka mana like, kai mana sharing, dan Allah ka taimaka danna mana subscribe da ƙarshen da Allah ka danna wani. Sai mu haɗu bidiyo insha Allah.